Allah, Allah, Allah. Ƙarai da salati ga sayyidi, adadi na wata baya da adadi. Nasara abu sai zambun sanadi, wanda za a yi bar sirrin da na kira na gan shi nima, na gan shi nima. Fatima idan kake ba ni fargaba, ko abin da zai yake shi gan gaba. Asali batul ba za ki bar ni ba, asali batul ba za ki bar ni ba. Dugurin da akwai kina roki mutu a gani ni ma, a gani ni ma. Assalatu wassalamun alaika, wata kai kaje ka zama da shirya. Yan ali da kan tabi'ar kanadiya, sun wanda da suke kin kai suke ta nema. Wuya ba, bai bar mu sha wuya ba, kamar da mun kasa karkace, kuma ba kai ba dai amsar babu ce. Ɗanɗanin na da kai na kaunar na ce, wasu bar ko ba za su bar ni ba. Dan Allah, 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 dan Allah, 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 dan Allah, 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 Allah. Annabi sai ya ce azima kai ne sabili na ma da ya zai tana gusa ba za na da sai wani a cikin sahabu ya zo samu shugaba ya ce wa wani kuɗi dai ba za ka da ɗabi nan ya gusa don ka shugaba yana imam Ali ba zai yi gidan gidansa ba. Sai na faɗin masa niki ba da ya nema ba, cike ake harewa ba a gane komai ba. Assalamu alaikum batul ke rage wa fadanci, sai na wa alaika salamu na jikwa cikin baiti. Ito kika ce haka zuciya za ta bar gunci, in ba ka kula da kanki ba da malinawa. Ya
kenan ne na da kai shi kenan ne na da kai shi kenan la ilaha illallah la ilaha illallah shi kenan la ilaha illallah shi kenan la ilaha illallah shi kenan la ilaha illallah farkon zance la ilaha illallah tsakiyar zance la ilaha illallah ƙarshen zance la ilaha illallah shi kenan shi kenan shi kenan bayana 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 da buyan gido bayana da buyan gido nana salamu summa salam ala ya nurul ayyan karima ismul azam da daban baitotin da zambibiya inda baya in durgusa kana gaishe da ke gimbiya masu isa ba sa kai ki ba umma ban ji sa kamar ta ki ba umma ƙara sa min soyayyar da a baya ban yi ta ba na san kin amince da ni sanani ba zai sani in barna rauni na karai na da na da zan daina roƙon ki ba a yayin fita fannin sani wanda sani ba zai san shi ba ko wanda mai girma gaban gabai ne ba ne da suka a fara kai ke ban ko da ma ban taho da kuka ba na san idan na kira gwani kana bani da ɗaya da baiwa in ta masa ba wai ba a tsara sai da wanda ke yi mun budi ɗauke bai ci mun rana ba idan da ke babu mai yi mun gori a sannu a sannu a sannu a sannu zaki ban masauki na zaki ban masauki na zaki ban masauki na a madina zaki ban masauki na a badi'a gamji kake saska ake kana ta tokowa tafiya ake nisa kake an kasa tattowa a tsanani ake rawa ke an kasa ganewa nema ake mai shi kake wasu basu gane ba a duhu ake haske kake wasu basu gane ba nema ake mai shi kake wasu basu gane ba wai barka ba zai bar ganin bala'i ba wai so ka da kai wuta da na tsayi ba za ta zo a waka ba mai hankali shi ya gane inda na dosa ya kashi balbalwa ya kashi balbalwa ubangiji kullum ba ka duba halina kullum ka ban ba ka gajiya da kogana na san ka dai mani ne dan kawai maradina kowa mai rauni ne ban da shi abun kauna salatika da mulka gawa amintacca da kai kira na tilawa har ku kai zance ni shi kadai shi ma shi kadai kake bance yaya abin yake ne ba mu gane ba ina gwani ne wai ina gwani ne wanda zai kamar nawa su gungwadin mu daban na ji baya waigawa su bar su ko kullum na ta ƙaratin waye ya san kabare ai batun kwatantawa sanin ka sai wanda yi ka ba a bawa ba ka ko ina ka ci gaba amma ka gefe ba ka kake da kyautar da kake gaji da mai karba kuma ba ka girman du irin mukaminka suka ce ina gatan shugaba na ce gaga suka ce ina gatan shugaba na ce gaga na zahirin mu baban baba kukan cuci kai kake sharewa hadda na zahirin mu baban baba ɗana ce kawai idan mutuwa ce sanadin saduwar mu to daure na
ashe rabona na nan, wai ni ma ashe rabona na nan, wai ni ma ashe rabona na nan. Yau zan je Madina in gaida ka, a ina ne ba san ki ba, a ina ne ba ziki ba, a ina ne ba san ki ba. Canza salon kiɗan zai yabo, umma biya ta uwa mai babban rabo, ba masanin da za ya san girman Fatima, san ɗan taɓa ka dandan tuni na gabu, kar yan uwa ku ce ni ma na gabu, wata ƴar giya na sha sai na ji na bugu, amma ta so da kaunar Fatima ce, ba a gidan da akwai Fatima, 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 sunan tana na Allah ya girmama, wallahi dole ne ma a sallama, duk wani dan halak ashe ba zai yi ta ba, mai tsarkin ciki da ruhi zai arba, goman tana ga Allah ita gashi ba, kowa ya ja da ita inji Mustapha, azabar ilahu ba zai ki ganin ta ba, da adawu yar gidan al'ada kin isa, tilas da banki kowa ya durgusa, ki aminta umma girman ki na fallasa, in kika so hakan ba zan kasa ba da ba, ke duk wani ji suke ce da ke, jajirtacciya da ke duk suka farmake, har Allah da kansa na alfahari da ke. Magaida jagora na, magaida jagora na, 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 mai saita ni, mai nuna ni, mai gyara ni, mai duba ni, jagora na, ke jagora na, duk wani bai isa da na duba shi, sai daga mai gidan mada a saman shi, shi girmansa ne ba za a sani ba, daji ilahu ne ke bai kaunar abin da za ya taba shi, shi Allah ne da kansa ke koye ba, sai ya yi rayuwar da ke raya ne, kuma ba a san a inda za ka tige ba, duk kafin ka zo ake shelarka, masu isa suna ta maka maraba, mai daga raunar sana kai dawa, wane ne gaban ka bai duka ba, wani jarumi yana shakar ka, don kai ne ka kau da arnan ba, bai wani tafiya a bar burgewa, bai kallo da baya bai waiga ba, ba dogo ba gajere ne ba, taba kusa ko ba, ban taba jin wani mu kai hamma ba, ban taba jin idan ka yayi kwansa ba, shi tun daga nesa da inda doso, ba hasken na ma ba za ya dishe ba, ka ci da ko ta ko ina madayubu, ban ga da inda aka mata waya ba, annabi babu abin yabo idan har ga ka, duk wannan halag yana kishin ka, billahi lazi ina kaunar ka, zan iya ba da rai akan dokin ka, buri na kawai gabar na anaka, don komai yana da sai ikon ka, annabi ka san irin rauni na, ƙarar juriya da dangin marka, ni kai dai ka tuna cewa ƙarshen zance, wanda ya so kashi kaɗai ya yi dace, masu rabo da ɗai suke ganewa, dumar shi gwato ba zai gane ba, sanya a zuciya kaɗai za a rike ɗan uwa, ni ba zan kira shi soyayya ba, so in yayi so ba za a rufe ba, in ya motsa ba kagin zazaba ba, ko haka ba mu kai ba za ba ba, idan ban karasa
sharɗan ba sai ka so shi so biyu a garin ko muke ba kowa riban ba dole ne risinawa gaban ka ko masu ba ai gaban ka kira ma gaban ka ba saura ba ka gariban ba bankana na zo maka babban bango kai ta man alfarma ka da ita ba kawo ba zahiri da koya komai ba ya ga Allah ba a koya ba iri da koya da su koya komai ba da ya ga Allah ba a koya ba ya ga Allah da koya da su koya komai da idan da ya ga alfafa a koya ta yi da koya da su koya kuma ba koya ba ta yi da koya da su koya komai ba da idan da ya ga alfafa ba koya ba kuma zai bani ba kai ba Allah ka ban abin da wulalle na dawo ba tahiri da kuma da su koya komai ba da ya ga Allah ba mai yi ba sai bin Allah kalar gaba kalar saura ba na faɗa na ƙara kowar ko ajewa jaje wani sai barka a sandu sai ninje mai buwa ya kamar ka ya za ka ce ya yi canje wadda bota gwana ta samun irin da ba duda ba mai tausayi ne shi mamudu majikan bayi kan yi mun yake tabbas yadda ka je haka shi ma ya yi kai annabi ya yi har yabo na jikai ma ka yi a aya ba zan zauce ba ban ga mai gida kullum ba daɗin da nake ji a kai kadai nake yin kauri duk sanda na ji kaka biyarai nake jin daɗi ga ta ɗan alabar ma da faɗi ma ka yi min buɗi wanda na ta gudana gurmar gaba da ni ba in Allahu a sabi hasken haske ban alƙa sun duka ka zo ake maka take kai faɗa da cika kai ne ka kai ka zo kake kai ka kai ne ka su kare wanda ba ba su so ba ayar Allah madaukaki da tarin girma mu'jizar Allah wacce kawai da sun fi ma Allah sarki in ka kaɗa wa zan kama ana kabar na gama lara masalima sabushi ɗaya ne magama mai sa yi bai na dama ƙaramin shaidar tuniwa mu'mina musina ya makiya wanda ku ba ake wa biyayya shugaba na gaba ku a baya kaunudu
canza ba amma masanin da ya san ku idan ba Allah ba dan sanin ku kwarai sai da ba da halitta ba ya na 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 ya na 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 ya na na ya na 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 ya na na shugaban duka barkon maruwa girma da sarki sai da kullum na da hawa hawa a wurin yan sira ya ce kofar sarwa dangi rasulu ba gada yake ba inda yake ba zan bar gaba ba ga shugaba bai bar fada ba bai jaga ku ba za ya sha ba ya ba zan ta da ke ta daban ba rabu ya baki ba dan kaɗan ba wanti mai wanti ba wanda ya yake ba ko a so ko ba a so ba alkhairai kika nade wanda ba ka dan ba imani bai cika umma ba da ku ba a sha tafiya ba a yi ba da tanadi ba kun ku kai bai bakaki ka ji jiki ba arziki babu ne ba da arziki ba wai kudi ko ba suturar da ke jiki ba godiya umma ba yar kaɗan ba hikimin abin da ban zata ba kin kai ni inda ba kai na ke ba har abada ba zan marfada ba na mama haka kuma da mutu da wani sai da wani da fatu a kuma barkatu na sauka na sulhu da haka